Allah yau ya ta Uhud Allah ka dawo yau ka ayyana ba a neman yardar halittu tare da fushi mahalicci. Allah ya ce ka za a ran da manzo ne ya ce ba a yi. Shi kowa ne sai ana yin su yaka jin daɗi, wani sai ana yin suka jin daɗi, kowa ne su wani suka za to ba ka yi. Sai ka yi ka bibiyar abin da Allah da manzo ne ke shi kuma kana fanna musu rayuwa wanda ba su to shi ke da lafiya. Kaga wani yana ba hana suna da ba su da gama kowa ba. Ga kuma suna ma'alare ta ba a neman yarda halittu tare da hushin mahalicci haka kai kana kamata gani kuma yanzu na da kai a ni ina da gani ban zama da kai in shekara da mun kai kare yau da ina gona na ci ka ta gani kuma ka sani da ni da kai an kai muna karatu an kai bayani kana nan daga sannan kamin ka tsare kan gaba gani zaka da kai na wuce to da na ga kai da kai kamar ba wannan matsala in ka sai inda bala'i ya kare shi ka ba shi a gare shi na shi ne mutum in ka isa in Allah ya da alkhairi da ka ce Allah ta ya ce shi kan gina haka ba a neman da shi ba shi ne kamar niyyar dan mahalicci da hukumi cikin ababen da ya kai wannan sabbai malai yake qala Allah subhanahu wa ta'ala Allah mai ƙarfi da ɗaukaka ya ce, kaga abin nan yana san da zafi ce, a yi inda aka so da kawo aya, dole yana so da kawo aya, don abin zafi da sun ka nufi da a. Shi kuma na kuma mana ana ganin yadda za ka zuwa nan yana kaza, to da aya. Gaskiya Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahqqu an yuzu sai kanu mu'minin. Allah da manzonsa su suka fi cancanta a haƙƙo shi ya fi cancanta an yi zuhi yardar abin nan yardar da shi in ka min mu'mini sun kasance ne kaje na ba a kaje ta balaga wallahu wa rasuluhu a haqqu sai an ce an yi zuhi Allah da manzo dai ya fi cancanta ke yardar sai an ka haɗa da'a Allah da da'a manzo da da'awa Allah duka duka da bawa yardar da Allah da manzo zai zama magana din kamar da Allah ya faɗa man yuti rasula wa qad amma duk wanda ya manzo Allah da ayatu Allah kabiba malamin da suka zo kana da sunna ce mai kuma da ina kai da sunna manzo Allah ne ke ba mu ko da kuma Allah ya ce sabbi manzo da yayin ka yaya wannan da kake so a duniya da daya gune ina Allah ce wanda ya ji malam wani shi ne wani ayi ma Allah ba ku da ayi da su da ko zaka kawo ba amma manzo Allah ko kin shi yayi ma Allah kage ne wannan ko shi Allah mai da shi kaji Allah ya kace Allah da manzo ne a hakku suka fi kanta ayyuka yarda da shi da su yarda da su amma da sharadin kun kanu mu'mini in har shi mutanen mu'minai to kada ne inda duk kana da kama wasu rayuwa ka sani wanda ka samu Allah ne da manzon ka sani ka gane kuma kana da ikon ne amma dai ba sai saboda abokin ka kai saboda kan kare ne ya faɗi kada ran ya kai faɗi kada ran mata kai faɗi kada ran yaron gidanta ko na ofis ko na shagon kai faɗi kada ran mamaka ko baban kai faɗi ko malami to an sani kalalabi imanin ka wala ya rantsa ranka bai baka kala in ka mutu haka nan Allah ta saka in ka mu ne na gaskiya gaskiya ta ce za ku yi tsaye in da in gano shi da gane ba za a yi kokari a kan ta kuma da shi kaza kaza ne ai san ma jiya ai san ma bai hayya gano sai abu da kada da in ya gano abin da ake nufi yayi kai da sai ka nuna mai kai ko sahi daya aiwa ka ji alifu da mata ka ji hawo da mata ya gane yanzu dole abin da shi da dai mani wallahi da dai kun da kaddamo dai tsoron kai matsayi su ba mu na Allah haka na ake da dama haka malamai ke nuna ɗaliban ilimin haka ce sauran mutanen kin da ce maza da mata
da wasu siyasa suke da suna faruwa cikin da kai don dole da mutum ma ka bari saboda za ka daga ya ko ina ba ka da mutum maka sai da ne ma aure ko da za a binci labarin da aka yi abin kowa malamin da ya karatu sai ni mana da ya ce ka fadin da kawai ina wani a cikin kowa da wanda ga nisa da mutum ba shi wani mutum ba shi ya ba mu to da jin bai tare da mutanen cikin unguwa yana cikin ɗan banza to kaga da shi ne ma ya fara shi to ya mutum ya dawo ina da ina imani ina kula da ina alƙamma da ina alrama da Allah ya harka nan dai la ya kula da mun dai kaza Allah ya kare bayan shi kaga mala ya kawo aya yake wa qala alaihi salatu wassalam ila da annabi Allah tabbata gare shi ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati babu ta'a da abin halitta a cikin saba ma mahalitta kaga mala ya kawo aya ya kawo sai ya kawo nan suka da ya kawo da ne ya fito jibi guda Qur'ani guda hadisi wanda ka nuna ma kai tawaye wa kowa don bin Allah shi ne dai kake shi kake shi ma mamaki da mun banza zahiri to da yi karatu da yanzu bai yi kuma bai tsare da yake ko yayi karatu da gane ba sai ko kuma yayi ya gane mutum malami na irin shi ne ake neman Allah kai shi to sai ya layi ba magana da yana da Allah kai ne mutum ya saba mu iyaye ne duk unguwa an ci da da mutane bane da saba mahalli bane saba mahalli iyaye da cewa ne zo muna wanda ke bane sai ba bai yi na dan jami'a da jami'a hanya ko sai yanzu ina to kada to unguwa ko ta dai ma to Allah ya ce ayi a bani kuma ka ki ka bani kaka ta bada ka buga barka shi ne ba dai mutum na saba ma iyaye ga hakkin da kake aiwa ne ba yaro shi bane to sai ya saba masa gurin to ya yi sai ka saba ma Allah da manzo ne da komai da duk mutanen kirki ma'ana malamai ba wanda ya amma da mutum ya saba ma wani da shi guda unguwa sai duk gari a kai ne kin ga mutane ke hanne to sai inda yake to ina kuke da yake saba ma Allah yana saka dokokin Allah da haƙƙin Allah da na manzo da komai da dakkayen mutanen kirki malamai da duniya ta ce da su wani mutanen kwarai su ya fito abin da sun karbuta sun kai bayani ba wani ruwa sai dan ya zo da shi da duk unguwa an san da shi ma kira ne sai rai dan ya saba mana kuma ana cikin banza da shi to din musulmi kowa kawai shi ne kowa ta kai a girma masuna ta a girma Allah da Annabi da shi to ba Allah ko illa Allah ya kai kaga nan abin zabi ne yadda malam ya kawo dalilai don ka ashe yayi haka da abubuwan da suke to maganganun da